Ok jama'a, barkanmu da dawowa a cikin zango na 4 daga cikin videos namu na Blogger Creators. Wato yanzu abu na gaba yadda zaka ƙirƙiri shafuka a blog naka. Wato akwai shafukan da suke masu muhimmanci wanda wajibi ne masu wannan sai ka ƙirƙire su. Wato sai ka taɓa wannan pages ɗin kamar yadda kuke gani, da ka taɓa pages kamar haka zai baka dama ka ƙirƙiri shafi. Wato sai ka zo ka taɓa wannan plus ɗin nan, kun ga sun ce mana no pages, page you create will show up here. Idan ka ƙirƙira za su nuna maka shi a nan gurin, sai ka taɓa plus ɗin domin ƙirƙiran shafuka. Gashi in ka ga za ka iya taɓa plus ɗin nan, za ka iya zuwa ta cikin nan ma ka taɓa duk hanya biyun nan, duk hanya ne za ka yi ƙirƙiran abu. Za ka iya taɓa ɗan plus new page ɗin nan, kuma ka iya zuwa ka yi amfani da wannan handle ɗin na wannan ɗan plus ɗin nan. To yanzu bari mu taɓa shi kamar yadda kuke gani. Idan ka taɓa zai baka dama ka ƙirƙiri pages. Wato gashi sai ka sa menene sunan pages ɗin. To pages ɗin da suke muhimmai masu muhimmanci shine za ka sa about us, abinda shafinmu yake akan menene shi wannan blog website ɗin namu, shi wannan shafin na about. Sai mu sa about us, gashin nan yana da matuƙar muhimmanci wannan shafin. A kowane shafi na website in ka shiga za ka ga akwai about us, akwai contact us, akwai privacy, akwai terms and use da sauransu. Haka in ka duba za ka ga cikin kowane website wajibi ne sai ka saka waɗannan shafukan. To yanzu gashi mun sa about us. To menene about us namu? Menene abinda za ka ɗan yi takaitaccen bayani akan abin da shafin ka ya ƙunsa. Shine zai ci gaba da kawo muku labaran duniya, amma fa da turanci ake so kai wannan shafin. Shafi ne da ake so a yi su da turanci. To idan baka iya turanci ba, da Hausa kake amfani, ta yaya za ka yi rubutun kai translation nashi ya koma da turanci? Idan ka yi rubutunka misali, za ka iya zuwa ka nemo, bara mu ɗan yi fita gabaki ɗaya, za ka iya zuwa ka nemo Google Translator app kamar yadda kuke gani. Gashin nan Google Translator app, gashin nan a daidai wannan gurin kamar yadda kuke gani. Shi wannan Google Translator ɗin nan za ka iya rubutu ko daga wani yare ne, za ka iya juya shi ya koma zuwa yaren da kake so. Kun gani yanzu gashin nan English to Hausa, to sai ka taɓa ɗan tsakiyar nan ya koma Hausa to English kamar yadda kuke gani. Kai za ka zaɓo mai yarukan da kake so ka sa yana amfani da shi. Da ka taɓa nan zai baka yaruka da dama, ka zaɓo yaren da kake so. Nan ma da ka taɓa zai baka haka. To yanzu misali sai mu sa shafi ne da zai riƙa kawo mana labaran duniya. Gashi mu sa shafi ne da zai na kawo mana labaran duniya, zai na kawo muku labaran duniya. Yana kawo muku labaran duniya. Gashin nan labaran duniya, amma fa bayani ake so ka yi sosai. Bayani za ka yi sosai, za ka tsaya ka zuba bayani sosai da sharaɗoɗi da ƙa'idojin yadda za a kula da shafinka da sauransu haka. To gashi already kun ga ya mana translation ɗin shi zuwa ga turanci. Gashi it is a page that will bring you world news. To haka kawai shi kenan, sai kai kwafi ɗin shi kamar yadda kuke gani. Ga inda aka samu alamun kwafi, sai ka taɓa kai kwafi ɗin na English ɗin. Gashin nan wannan Hausa, wannan English. Sai ka taɓa domin kai kwafi ɗin shi. Sai mu je mu ɗora shi a cikin about us namu. Kun ga hanya ne mafi sauƙi wannan. Kawai sai ka zo kai pasting nashi. Sai ka taɓa wannan posting ɗin kamar yadda kuke gani. Sai ka taɓa confirming. Shi kenan already about us naka ya riga ya hau. Sai ka ƙirƙiri shafin contact us kuma. Gashi contact us, wato kamar yadda kuke gani contact us. Gashi za ka sa contact us, wato shafin da za a iya nemo ka kenan, contact. Gashi contact us, shafin da za a iya nemo ka. Wannan za ka sa email address naka ne da number waya da sauransu haka. Misali sai mu sa number wayan mu 070 12345678. Kawai normal dai misali ne wannan kamar yadda kuke gani. Sai ka sako daga ƙasa, sai ka zo ka rubuta Gmail address naka, wato inda za a iya neman ka. Za ka iya saka kawai normal dai gashi kamar yadda kuke gani.
ka sa Gmail address naka as gmail.com. Kamar da kuke gani gashi as gmail.com, wato kamar da kuke gani as gmail.com ka rubuta Gmail address naka. Shikenan sai ka zo ka taɓa wani za ka iya saka lambobin waya ko 3 ko 4 haka da Gmail address da sauransu haka. Ka ɗan yi takaitaccen bayani daga sama. Masu buƙatar ba mu tallace-tallace ko masu neman wani product namu, idan abu kake sayarwa, masu neman product namu haka za ka iya sa da adireshinka da komai da komai a cikin wannan shafi na contact us ɗin. Za ku iya neman mu ta lambar waya kaza kaza haka, ko kuma ku tura mana saƙo zuwa Gmail account namu kaza kaza haka. Sai ka zo ka taɓa wannan posting ɗin kamar yadda kuke gani domin kai saving nashi, gashi ka taɓa confirm. Shikenan already zai hau kan shafin contact us, shafin da za a iya nemo ka kenan. Sai kuma ka zo ka saka shafi na gaba, za ka zo ka saka terms and condition, gashi shafi na gaba, wato tsarin yin amfani da shafin ka, irin ƙa'idoji da abin nan, ko kuma kawai ka sa policy privacy, kawai dokoki da abin nan, ba sai ka sa terms and use ba, tunda dai ba wasu ayyuka za a yi a cikin shafin naka ba. Da kamar shafi ne na ayyuka hakan nan, irin platform da za a shiga a riƙa ma ayyuka da sauransu haka, shine za ka sa terms of use kenan, tsare-tsaren ayyukan yin amfani da shafin ka. To yanzu kawai sai mu sa kawai ƙa'idoji da dokoki kawai, shine policy privacy. Mu saka wannan policy privacy, shi ya kamata mu sa wannan shafin, gashi policy privacy shi ya kamata, wannan shafin shi ya kamata mu sa, wato dokoki da ƙa'idojin da ya kamata a kiyaye a cikin shafin ka, banda zage-zage, banda mummunan comment. Wannan shafi mun yi shi ne domin kawo labaran duniya, ba don cutar da al'umma ba, kaza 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 haka dai, ka ɗan ɗora dai labarai dai da za ka ɗan jijja hankalin mutane. Wannan shafi ba don cutar da mutane muka yi shi ba, ba don babu zagi a cikinsa, babu cin mutuncin wani ko tozarta wani da dai sauransu dai hakan nan. In ka ɗan rubuta dai haka shikenan. Sai ka zo ka yi posting nashi kamar yadda kuke gani. Duka dai wannan duk shafukan da turanci fa ake yin su, ba a yin su da Hausa kamar yadda na faɗa muku. Sai ka zo ka taɓa wannan saving ɗin domin kai saving nashi. Sai ka taɓa confirm ɗin nan kamar yadda kuke gani. Gashin nan shikenan. Sai a nan za ka ƙirƙiri shafukan ka dai masu muhimmanci da ya kamata ka ƙirƙira. Sai kuma shafuka na labarai, misali abubuwan da shafukan labarai da ya kamata ka ƙirƙira, me da me ya kamata ka riƙa ɗora a blog ɗinka. Idan na labarai ne blog ɗinka, misali ya musa labaran duniya, musa shafin labaran duniya. Sai mu zo mu saka shi kamar yadda kuke gani, labaran duniya, kamar yadda kuke gani, labaran duniya ko za ka iya sa shi da manyan baƙi, shi wannan, tunda dai mu sa shi da manyan baƙi, shi wannan page ɗin, saboda shi ne ya fi dacewa. Labaran duniya shi ma sai kai saving nashi kamar yadda kuke gani. Shi ba sai kai posting a cikin shi ba, gashi sai ka zo ka taɓa confirm. Shikenan kai saving nashi. Sai mu sa labaran duniya ko, to in za ka naƙa ɗora karatuttuka a cikinsa ba, tunda za ka yi shi ne in levels. A ƙarƙashin labaran duniyan nan za ka zo ka iya tsara shi kai mishi levels, wato a ƙarƙashin labaran duniya akwai wasanni, akwai labarin kasuwanci, labarin wasanni, labaran nishaɗi, labaran soyayya, labaran kaza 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 dai hakan nan, labaran abun al'ajabi, tarihi da sauransu haka. A ƙarƙashin wannan labaran duniya ɗin za ka iya saka wannan abubuwa ɗin. Sai abu na gaba kuma, wani shafi ya kamata ka ƙirƙira idan za ka na ɗora karatuttuka misali, sai ka zo ka sa shafi na ilmantarwa misali, ka sa ilmantarwa. Shi ma dai za mu sa shi da manyan baƙi ne kamar da kuke gani. Za ka zo ka saka ilmantarwa misali, ilmantarwa kamar da kuke gani. Sai mu sa ilmantarwa, sai mu saving nashi kamar yadda kuke gani. Sai mu taɓa confirm.
gashi already mun taɓa confirm yawwa. Sai abu na gaba kuma misali sai shafi na gaba misali sai ka saka yanzu a ƙarƙashin ilmantarwa ɗinnan kamar da kuke gani za ka iya sa karatuttukan addinin musulunci, za ka iya sa littafin fiƙihu ko littafin ahkam, ko kuma irin misali ka zo ka saka irin ilimin zamani misali ka sa English ko mathematics ko biology, chemistry da dai sauransu haka duk a ƙarƙashin wannan shafin ilmantarwa ɗinnan. Za ka iya zaɓa wasu muhimman littattafa ka zo ka sa a ciki, sai ka zo ka ƙara shafi na gaba misali ya danganta dai kai ka ga dama irin shafukan da aka ƙirƙira. Bari mu bar shi haka kada ya ci mana lokaci. So yanzu sai mu je abu na gaba misali abu na gaba za mu je mu nuna muku yadda za ka yi ka saita wa'yannan shafuka ɗin misali a cikin website naka a riƙa kallon su. To yanzu abu na gaba abu da ya kamata ko kuma mu je mu nuna yadda za a yi posting misali in kai posting kai targeting ɗin shi ya zauna a ƙarƙashin wa'yannan shafuka ɗin da ka faɗa ɗin. Misali yanzu sai mu taɓa wannan ɗan ɗigo-ɗigon nan kamar yadda kuke gani, da mun taɓa shi sai mu zo kan posting. Kawai kada kuma ya ci mana lokaci, bari mu bar shi dai sai a bidiyo na biyu za mu nuna yadda ake posting a targeting ɗin shi ya tafi ya zauna a ƙarƙashin wa'yannan shafuka da muka ƙirƙira. Idan kai posting ya za a iya tafi ya zauna a ƙarƙashin wa'yannan shafuka da muka ƙirƙira ɗin, da kuma yadda za ka bi ka saita wa'yannan shafuka ɗin a cikin wancan a cikin ainihin blog website naka kamar yadda kuke gani. Sai a bidiyo na gaba za mu nuna yadda ake wannan abu. A huta lafiya, mu haɗu a bidiyo na gaba.